Al'amari ne wanda ya ruɗe mahaifin tare da 'yan unguwa bisa mutuwar wani matashi mai ƙananan shekaru a daidai lokacin da ya furta baki ya gaya mahaifiyar shi ya tafi zuwa kasuwa, amma da ya tafi ne tare da abokanan shi, sai dai an dawo da gawar wannan matashi. Sannan labarai ne guda biyu suke yawo. Abokanan sun bayyana iyayen cewa ya rataye kanshi da kanshi ne sannan kuma ya mutu har zuwa lahira bisa abubuwan da suke damun shi. Shi kuma mahaifin yaron ya ce yana zargin cewa abokanan nan suna da sa hannu wajen mutuwar ɗan nashi, amma sai dai mu shiga cikin labaran da muka ji rahotannin da suka faru da kuma abubuwan da aka kawo daga Rariya wato gidan labarai kenan. Bayan ya yi sallama da iyayensa cewa zai fita zuwa kasuwa, daga ƙarshe sai gawar matashin aka kawo zuwa gida daga Sa'idu Sani. Iyayen marigayi Muhammad Yasin sun yi kira ga hukumar tsaro da masu shari'a da su tabbatar an yi adalci kan mutuwar ɗan nasu, bayan sun zargi cewa wasu daga cikin abokanansa ne suka yi sanadiyar rasuwarsa a unguwar Ƙofar Mata da ke faɗin jihar Kano. A cewar mahaifin Alhaji Muntari Sani, Muhammad Yasir ya shirya zuwa kasuwa ne domin kasuwancinsa lokacin da wasu matasa suka zo gaida shi sannan suka tafi tare da shi. Mahaifin ya yi zargin cewa an kai ɗan shi wani ɗakin kwamfuta da ke kusa da filin wasan Ƙofar Mata, inda aka yi masa mummunan duka, aka karya masa ƙashin ƙafa tare da shaƙe masa wuya. Sa'in nan mahaifin yaron ya ƙara bayyana cewa abin da ya fi tayar musu da hankali shine yayin da lamarin ke faruwa, ɗan nasu ya aika da mahaifiyarsa saƙo na SMS wato ta hanyar message kenan, yana neman afuwarta yana mai cewa ba zan dawo gida ba, an kewaye ni. A cewarsa daga baya waɗannan ake zargin saƙo kawo gawarsa gida suna cewa ya rataye kansa, sai dai bayan ya duba gawar ya ce ya ga wasu alamomi a wuyan ɗan nashi, inda ya bayyana cewa tabbas wannan alamu na shakku a kansu. Mahaifin ya bayyana cewa an kama mutane 5 da ake zargi, kuma yayin bincike an sako gano wayar marigayin, inda aka ce an samu saƙon da ya aika wa mahaifiyarsa kafin rasuwarsa. A halin yanzu bincike a nan 'yan sanda na ci gaba da kuma tabbatar da laifin kowane ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi. Allah ya ji kan Muhammad Yasir ya kuma gafarta mai, ya bayyana gaskiya gaba iyayen shi haƙuri da kuma juyar rashin ɗan nasu. Wannan abu da dama wato zamu iya bayyana cewa abu ne mai zafi ga iyaye, sannan abu ne mai zafi ga abin da ya faru ga wannan yaro ko ga wannan matashi, wanda zamu iya bayyana cewa zargi ne kuma sannan babu gaskiyar labarin a ciki. Sai dai an samu wayar matashin, sannan kuma an samu saƙon da mahaifin ya bayyana. Har dai yanzu bincike na nan 'yan sanda, amma dai mutuwar matashin Muhammad Yasir tabbas ya girgiza 'yan unguwar, sannan kuma shi kanshi mahaifin ya ji mutuwar yaron nashi. Domin zamu iya bayyana cewa idan har damuwa ce ta sa wannan yaro ya kashe kanshi, matasa mu san da cewa komai ya farko sannan kuma zai yi ƙarshe. Duk abin da ya kasance a duniya fana'un ne ƙudusun ne, samamme ne kuma sannan ƙararre ne. Duk abin da ka samu a duniya ba kanka aka fara samu ba, sannan duk abin da ka samu a duniya zai ƙare ko kuma kai ka rabu ka bar shi. Dukkan wata damuwa tana da ƙarshe, dukkan wani ƙunci yana da mafita idan haka dage da addu'a da kuma aiki tuƙuru domin ga cewa ka fita daga cikin wannan matsala. Talauci ba shi ke nufin cewa mutum zai kashe kanshi ba, ko kuma dai yawan damuwa. Ka yi haƙuri ka fawwala Allah dukkan lamarin shi, lokacin farin ciki zai zo sannan kuma lokacin walwala zai zo, amma dai Allah ya bayyana gaskiya abin da ya faru da wani matashi domin sanin gaskiya da kuma me shin kashe kan nashi yayi ko kuma dai kashe shi aka yi.